Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu Alhaji Buhari, masha Allah, alhamdulillahi. Lalle kama wadda na yi ma bayanin cewa idan za a saukan ma da dukiya za mu yi ma bidiyo domin ka ganin ma irinka. Masha Allah, kan dan mu kammala aiki ka turo da akan namba a tura ma ita. Alhamdulillah, masha Allah. Yaro mai na gani mi ka gani? Ka yi tabbata babu komai a ciki? To wannan mina ne turare ne ko? To masha Allah. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله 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 كاغني كو ما شاء الله كاغني ما شاء الله الحمد لله لله ga dukiyar kanan ta sauka sai a gode ma Allah subhanahu wataala ma sha Allah alhamdulillah ya roma ina gani ne ma sha Allah ka gani ko ka gani wallahi yawwa ka duba da kyau ka gani insha Allah za su na ɗauko maka alhamdulillah ta'ala wa barakatuhu alhaji tukur alhamdulillah ga turaren insha Allah mun samu nasarar karbuwa lalle ga shi nan ya da mishi daga ciki bismillahir rahmanir rahim inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ajni ya ajal jinni la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah ma sha Allah lalle ka annabi salati a comment shine hadiyan aikin in baka yi wa annabi salati a comment ban baka wannan sirrin ba sirri ne na biyan bukata wallahi lazim dan uwa in dai bukata ce kake so Allah ya biya maka nan gidan duniya in dai ka aikata sai Allah ya biya maka shi la shakka cikin wannan sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Alhamdulillah rabbil alamin na faɗa na ƙara aiki sai ɗan gado duk wanda bai gaji aiki ya yi kakanni ba wallahi yaudara ne kawai zai jama'a musulmi ina mutanen Nijar ta wako na Adamawa Zandar Alilin bar Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wannan shine aiki na tasarrafi wanda muke gabatar suwa a cikin minti 30 kacal mu yi shi mu kammala cikin iyawar ubangiji alhamdulillah masha Allah alhamdulillah masha Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin masha Allah alhamdulillah wannan shine aiki na tasarrafi wanda muke gabatar so a cikin minti 30 kacal cikin iyawar ubangiji masha Allah ga mai bukatar aiki akwai number mu profile alhamdulillah an wani lafiya gida al'amura lafiya kalau karama kallah ya ji tare lalle insha Allah kamar yadda muka yi alƙawari da kai ga turaren na an karɓo yan saka kana gani ko ina ganin ya karama kallah ina gani lalle sai ka kirayi sunanka so uku da bismillah da sai na faɗa maka da baki ko a zuciya na da baki ana ji da baki zaka faɗi zan faɗa har sunan mahaifina ne ko iya sunan iya sunanka bismillahir rahmanir rahim mubarak bismillahir rahmanir rahim mubarak bismillahir rahmanir rahim mubarak Allahumma salli ala Muhammadur rasulullah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mubarak bismillah masha Allah alhamdulillah lalle mubarak kamar yadda muka yi alƙawari da kai ka gani ko wallahi Allah ya bamu nasara kaga dukiya ta sauka cikin iyawar ubangiji kana gani ko mubarak ko lalle masha Allah ka ganta ko lalle sai ka turo da account ɗinka insha Allah yanzu ya barhama na kira ka baka ɗauka ba na yi jinkiri kuma ban ƙara kira ba wayar ka switch off take ba zan daina ba alo ya baba alo ya baba